ka biya kuɗi za ka shiga, sannan ma in ka biya kuɗin ma za a iya cinyewa kuma kafin ka shiga ma sai amma ɗan banzan duka, domin a cikin jirgin mu akwai wanda aka targaɗa, akwai wanda aka karya haka kawai ba kare ba dalili, ice za su rinka dukan ka haka kawai. Domin haka muka shiga cikin wannan teku awan mu 22 tun daga lokacin da muka shiga ban da lafiya, a haka na ƙarasa muka zo aka yi tas kuɗin mu a babban jirgi, kwanan mu 2 a babban jirgi tukun da muka kai Italy. Nan kawai na ce ma sai wani yaro yake ce ma Chizo ai ya kamata ka tafi Germany ina baka lafiyar nan za su baka magani. Da ne kwana na 7 tukuna na kai Germany. Wani irin aiki ne kake yi a kasar Germany? Ni da abin da nake a Germany na farko shine na tafi kasar Germany, kuma da Allah ya taimake ni na tafi ina neman halak dina, zan yi rawa, zan yi waka, zan yi kwallon kafa, zan tafi kamfani in je yin aiki. Kai barka jika na rantsi da Allah a Germany duk aikin da aka ce min gashi cewa nake na iya. Wani irin waƙoƙi kake yi, kasancewar waƙoƙi iri daban-daban ne, amma muna so mu ji shin kai ta wani fanni ne kake a harkar waƙoƙin? Irin waƙoƙin da nake yi ina waƙoƙi hip hop Hausa, kuma ina yin su ne da Hausa nake yi, wani kuma lokacin ina haɗawa Hausa da kuma Turanci combination. Sai katsan muka ji kayi waƙar Aisha, mai yasa? Wannan waƙa da muka yi suna Aisha da ni da abokina Bello Cisco, mun yi waƙan nan ne kuma muka zaɓi sunan Aisha, dalili kuwa saboda suna ne muna so kuma mun karrama wannan sunan saboda ita ma ta karrama mu, ta bamu dalilin ta gashi ne za ka muna cin albarkacin abubuwa da dama. Watan Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dalilin da yasa kenan muka zaɓi wannan sunan mai suna Aisha. Wasu suna ganin a cikin waƙoƙinka kamar akwai batsa a ciki, shin menene gaskiyar? To, alal hakika kamar da ka faɗa wasu suna ganin cewa ina yin batsa ko ba na sa labule a cikin maganganuna. Ba wani maganar labule a wannan zamanin da muke ciki. Shi yasa da dama yawanci yara ake zuwa ake musu fyaɗe. To ni kiran da zan yi anan shine kawai ina so iyaye su sa ido akan yayansu.